Allah ya sauke amin. Duniya gidan banza ce, duniya ai garari ce, duka wanda ka samu a cikin ta zai kubuce, komai nisan jifa kasa zai dawo zance, wannan alama ce ta kiyama ni zance, mazama azami roko na Allah dan dace, haka shine ma'afita. In kun gane wannan zamani azaba ce ta gobe ta fita yauwa, azabar fa mu rike Qur'ani fa, gaskiyar zance mu rike dukkanin ahaliya, gaskiyar zance mu rike manzon Allah, gaskiyar zance yau kowa in ya fito shi dai kuɗi, duniya ta lalace, kowa kuɗi yau ba mutunci ma, sai dai kuɗi haka nan an ke tafiya, kowa kuɗi haka nan ƴan uwa dukkanin su, kowa kuɗi ba kishi ƴan siyasa, sai dai kuɗi ba kishi sun kasa a gaba an su ba si sata su tarawa ƴaƴansu, kai can rayuwar da ba kishi menene amfani, ba dabarai duk wanda ya cuce ni ko haƙina aka tattauye min shi, ban yafe ba gaskiyar zance ni zance, ban yafe ba mu da yake inna Allah a asabiriya, ta yafe na lama sabi.